ila musailamatil kazzab, har alkiyama da wannan sunan za a kira manzo Allah ce ku gaya masa duniya ta Allah ce, wanda ya so daga cikin bayansa shi yake gadawa ita. Ai ba ni na nada kaina ba, shi ya nada ni. Da za ka zo ka yi masa shishigi ka ce za ka nada kanka, kai inna Allah ya khluqu ma yasha wa yaqtar. Ana zuwa da aka kai masa wasiƙa, da ya duba ya ga raddi, bai kuma turo manzon Allah wasiƙa ba, kuma bai kuma turo wani abu zuwa ga ma'aiki ba, amma ya rika soke burusu. Sai an zo mutanensa sun zo Madina sun ji waɗansu ayoyi na Alƙur'ani, da an koma sai su gaya masa, to kai ma ka ce Ubangiji ne ya aiko ka, to mun je Madina mun ji manzon musulmi yana karanta wani littafi mai dukan zuciya mai sa nutsuwa, kai kuma ina naka littafi? Sai ce ni ma Ubangiji zai bani. Lannan suka ce to wai kai yaushe Ubangijin zai baka? Ne ce ai ya bani. To me Ubangijin ya ce maka? To Ubangijin ya ce min giwa. Mecece giwa? Tana da ciki katoto. Kaji shegantaka. Yana karantawa ma aka ce wani cikin mabiyan nasa ya zo ya masa rada, ya ce Musailama je na karanta, a can baya dariya yake. To ya yi irin wannan. To lokacin da ya ji manzon Allah ya koma ga Allah, wai sai ya aiko wasiƙa gurin Sayyidi Abubakar. Abin da ya rubuta Sayyidi Abubakar a wasiƙar shine, na ji an ce jagoranku ya mutu, don haka ƙarfinku ya je ƙar. Ka ban Madina a daɗin rai ko kuma in zo in kwace ta ta ƙarfin tsiya. La ilaha illallah. Aba mala. Sayyidi Abubakar Siddiqu, Sayyidi Umar Faruku, Sayyidi Uthman Zunnuraini, Sayyidi Ali Abu Subudaini, waɗannan bayin Allah suna raye. Musailama ya zo ya karɓi Madina. Kai da tsagerin mutanen farko har zuwa na ƙarshe za su tashi, wallahi ba za su faɗi Madina. Manzon Allah yana da ai ba zai yiwu ba. An ce Sayyidi Abubakar ran da aka kawo masa wasiƙar, har tsakar dare yana mitin da sahabbai. Ƙasar da Madina take, ƙasar da manzon Allah yake cikinta, har kafiri ya rubuto mana ya ce yana barazanar wai zai kwace ta. To bari mu nuna masa ƙasar har yau tana ɗauke da ɗaliban manzon Allah na kai tsaye, ba na biye-biye ba. To sai dai Abubakar ya shirya katuwar runduna kuma makekiya. To amma sai mata wani tsari, saboda an gamu da matsaloli bayan wafatin manzon Allah. An gamu da waɗanda suka yi ridda, an gamu da waɗanda suka hana zakka, an haɗu da waɗanda suke ƙoƙarin ma su haɗa kai da Yahuda su kama Madina hari. Sai dai Abubakar ya haɗa katuwar runduna ɗin, sai da ya raba ta 13. Ku je can, ku je can, ku je can. Kusan kaso 4 daga ciki sai aka dakatar da su kuma 'yan kai ƙarin agaji ne. To Musailama farko da aka tura masa runduna yi wa musulmi barna, mummunan barna kuwa. Farkon runduna da aka tura masa an saka ta karkashin jagorancin Ikrimatu dan Abaja. Kun san ɗansa kuma wani ikon Allah sahabi ne. Ka san ya kharijul hayya wa ya kharijul mayyita. Allah da gwaninta yake. Dan gwaninta Allah sai ka ga jan okeke ya haifi Ibrahimu. Ko ba haka bane ba? To Ikrimatu dan Abacha shi ya ja wannan runduna. Amma sai dai Abubakar ya gaya masa yace in ka je ka fara yakin, ka bari na aiko maka runduna. Yana zuwa shi kuma sai ga ai kamar ko ba aiko da kari ba ma sai iya yakin. Kawai sai ya yi umarni sai aka shiga. To Allah sai so ya nuna duniya wanda dai saba halifan manzon Allah kamar ya saba manzon Allah ne. An taba saba manzon Allah a yaki ba a ji da kyau ba. To yau an saba halifan manzon Allah shi ma ba za ku ji da kyau ba. Ai abu kawai. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So da haka musulmi suka gamu da bala'i, yaki ya juya musu baya. Musailama sai da ya kashe musulmi kusan 4,000 a irin ma wannan yawa na lokacin. To ka san ko duk wanda aka ce da shi aka wannan yakin ka san jarumi ne, amma shi aka ce wannan yakin. Yace zalika annahu hina istaharra al-qatl fi sahabati rasul sallallahu alaihi. Yayin da yaki yayi zafi, tsanani ya girmama ga sahabban annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ja'a manuna tatakaddabu hafazatul Qur'an. Sai zamana mutuwa tana caccabke, tana fuffusge mahaddata alqur'ani, domin a wannan yakin sahabbai mahaddata 70 da yanka aka kashe. Musailama yayi barna. Wa zalzalatul ardu tahta aqdamul muslimina. Aka girgiza ƙasa a
a ƙarƙashin diga-digan musulmi. Ma'anan ka ji a yaƙi an ce an girgiza ƙasa, to an yi yaƙin da ta kai waɗansu ma sun fara juya baya suna barin filin daga. To sai da musulmi aka shiga wannan yanayi. Inda zalika wa kafa Ammar bin Yasir ala mushrifatin. Ammar da ya ga musulmi suna gudu daga filin daga sai ya hau kan wani dutse mai faɗi wa qad qudi uzunuhu, kuma fa an kafci kunnansa an sare shi ya tsinke wa baqiyat alikatan bi ra'si, kunnan yana rataye a jikin an sare kunnan amma bai kai ya cire ba gaba daya, amma ya cire amma bai fadi ba, yana jikin kuncinsa. Ya hau kan wannan dutse wa qala yana cewa ya ma'sharal muslimina aminal jannati tafiruna, ya ku musulmai yanzu daga aljanna kuke guduwa? In mun shahada mun samu aljanna, daga aljanna kuke guduwa? Taho nan guri na mu sake haɗa runduna, ya ma'sharal muslimina, ya ku taron musulmai ku taho nan. An ce da haka Ammaru bin Yasir ya tara musulmi, taruwan nan da suka yi a nan suka yi shawara suka ce maza a rubuta a khalifa takarda, maza aka yi wa khalifa a Madina a san fa abin da ya samu musulmi. Ammaru ne mana wannan aikin. Maza aka tura wasiƙa zuwa ga khalifa manzon Allah Sayyidi Abubakar, da ya ga halin da musulmi suke ciki, an ce rannan wuni ya bai ci abinci ba saboda damuwa. Ya tara manyan sahabbai